Amma wa alaikum salam. Akwai garin kwakin nan? Da akwai garin kwaki, dauri ɗaya ne rage kalla ka ganshi. Sauran kulli ɗaya kenan. Sauran kulli ɗaya shi kadai rage. To ban shan. Yanzu dai Kai, haka yake? haka yake garin kwaki. Har ya je yoba gwangwani guda? Ya je yobe. Yan mata sun ji kunya. Salamu alaikum. Amma wa alaikum salam. Kana da shago? A'a, Da ka ga kayan shago. ka taba. Ai na ji labarin an ce ka kawo garin kwaki. Da haka yanzu ɗauko min ɗauri biyu nan. In je gida yara suna Dauri jira. ɗaya ne rage. Shi ma yanzu magajin ƙaura ya sai. Ɗauri ɗaya? Dauri ɗayan ya rage shi ma ya sai. Magajin ƙaura dai nawa. Da magajin ƙaura naka ya Ko sai shi. alƙudan sai na mai da shi. Yana ji na ce nan zo sai garin kwaki nan. Ya sai shi. Ana jin garin nan wallahi tallahi. Sosai ma. Kai. Allah mun gode. Talakawa sun ji Buhari sun ce sun kaura da bakin su. Na san sai mun tuna. Allah mun gode ma. Wai yanzu garin kwaki a ƙasar nan sai kana da hanya in baka da hanya da Farko da tabaraka mai iko shi ke mini baya mun gode. ko ya ce mini. Shi ke raba kyauta sarki. Mun ya samu kira ka taɓa yana sai yana ta bulayen gari. Sun ce sun kaura da bakin Ne ba ki shawara mu zo mu je mu siyo garin nan. Na kora an gode. Mu je zo mu. Amma kai dai mugu ne. Kai. Rigima me kuke ne haka? Haba. Akan garin kwaki za ku da kuna wata rigima. A malam ɗayan gaya ma gaskiya. Ɗayan gaya ma Ka gaskiya. da Wannan da kake gani kusan sati guda kenan shagon ƙauyen nan ba a kawo garin kwaki ba. Yau ana kawowa ya je lallaba bai gaya min ba ya je sai garin kwaki. Kan ga ayan bakin ciki kuma ga yunwa ana bai kamata ba. In ban da banza ne shi. Bai kamata ba. Gwangwani ɗaya nan kuwa. Daman zuwa ne in so mana. Wannan rigimar bai kamata kuna yin ta ba. Eh. Idan kuna so rigima a daina ta akan garin kwaki kai ko ma a meye to ku zaɓu Shirin Lamido 2019 a matsayin shugaban ƙasa. Kai lallami da ganin jigawa wannan mai jigawa. Kai. Magana ta kau. Ai ta kau. Addu'a na kyale kai. Allah ya kai mu amma kuma ai kai maka. Maganar rukun kasar nan lami da shi ta nuna. Yan mata sun ji kunya. Wanda jigi yake da Allah ƙaryar mutum ya tauna.